Productions. Sama a jikin ka ko daya mafarki na ne dai in same ka na more rayuwata. Wace take bi na manina. Assalamu alaikum masoyanmu da ke faɗin duniya ga baki ɗaya. Muna gabatar muku da wani sabon gidan hoto mai suna Noble Zone da ke daidai Isiyaka Rabiu gate na biyu. Kada ku sake a baku labari, mu ma anan ake mana hoto. Da ni da abokin sana'ata dukan mu anan ake mana hoto. Kada ku bari a baku labari, maza da mata, manya da yara, har da 'yan biki ma ba mu tsaya a nan ba. Duk mai neman mu ku zo Goron Dutse, za ku same mu insha Allah. Noble Zone sai kun zo. Sai kun zo.